Assalamu alaikum. Shin dan uwana ka taɓa ganin yadda ake raba screen na tocin waya Android kamar in gilas ɗinta ya yi kaca-kaca? To in ma baka taɓa gani ba ka biyo ni cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda ake raba screen ɗin. Domin kalar wannan aikin da kake gani shine in har screen ɗin wayar ka ya mutu, ko kuma in ce in dai har gilas ɗin wayar ka ya mutu kamar a ce tocin, in ka je gurin kanaka za ka je an yi wani ba'ada da kai na in har screen ɗin wayarka ya mutu gurin aikin, to kai za ka sa screen ɗin shi complete. In kuma bai mutu ba, iya gilas za a sama ko kuma in ce tocin. Idan kai sabon zuwa ne wannan channel ɗin, za ka ga wata kalma nan ta subscribe da alamar ja, sai ka taɓa ta, ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyon da zan ɗora nan gaba. In kana da shawara ko tambaya, za ka ga wani wuri nan da aka rubuta comment, sai ka min comment. Insha Allah za mu yi magana da kai. In son samu ne za ka kashe wayar, amma ni zan bar wayar tawa a kunne domin ka ga yadda abun yake. Za ka sa blower wanda zai rinka ba wayan zafi daidai wurin baƙe-baƙen nan, za ka rinka ɗora farkon kan wayar, za ka yi ta gasa wurin, zafi yake bada sosai. Za ka yi ta gasa shi a hankali, kada ka bari zafin ya ma wayar yawa, don in ya mata yawa to za ta iya samu akasi. Sai ka ɗauko reza ko kuma wani abu wanda yake mara faɗi ne mai ɗan kaifi haka, sai ka sa ka yi ta zoza da haka samu ya ma ƙofar da wannan abun zai shiga. Na abin da wata kwaba waya ce mai ƙarfi sosai, wadda iyajen da za ka yi yana da wahala ka iya tsinke ta. Bayan kasa ta shiga ko'ina kamar da yadda kake so, sai ka ɗauko ainihin mashin ɗinka wanda za ka yi aikin da shi. Dan mashin ɗin yakan ɗauki zafi ne, sai ya kunna shi kamar yadda kake ganin na kunna wannan. Sannan sai ka ɗauko wayar taka ka ɗora a kanta, a kan wannan mashin ɗin. Za ka cire wannan rezar don ta riga ta gama nata aiki daidai wannan lokaci, sai ka ɗora. Bayan minti ɗaya haka zuwa minti biyu, wani zai ɗan ɗauki minti uku, amma in har wutar nefan naka yana da ƙarfi ko janareto ne ma, yakan yi saurin ɗaukan zafi. Sai ka ɗauko wayar ka rinka jan wannan kwaba wayar mai ƙarfi sannu a hankali, kada ka sa rigima ko gaugawa. In ka sa rigima ko gaugawa za ka yi asarar screen ɗinka. A hankali za ka ba abin, dan aikin yana buƙatar natsuwa. Kaga an fara samun ɗan gap tsakanin screen ɗin da tocin. In haka ga huce, sai ka mayar da shi. Bayan minti ɗaya ko minti biyu haka, in ka fuskanci kamar wayar ta ɗan ɗauki zafi, sai ka ɗauko wayar ka sake ja. A haka dai za ka yi ta yi har ka ga cewa ka raba screen ɗin. I can tell that you shy with the way that you vibe. No, you're not from the block with the way that you rock. OMG, what I'm thinking. Kada ka manta da mana subscribe in kai sabon zuwa ne wannan channel ɗin. In kana da shawara ko tambaya ko wani wuri da aka rubuta comment, sai kai min comment. In kuma bidiyon ya burge ka, kuma akwai wata kalma, wani abu nan da ake ce ma like, sai ka taɓa min shi domin ba ni ƙwarin gwiwa yin wani sabon bidiyo irin wannan. Yadda kake gani, a hankali dai aikin namu yana tafiya normal kamar da yadda ake so.
kake gani aikin namu ma ya riga ya zo ƙarshe. Kaga an riga an raba hanyar da ake bi kenan a raba screen da tocin. Dan za ga kala wannan aikin shine kanika suke yi, amma mafi yawanci ba a yin shi a fili yadda kowa zai gani. Na wannan bidiyon ne domin wanda yake bakanike ne bai iya raba screen din ba, shi ma ya iya domin ya samu wani ci gaba. Wanda yake yaya ne shi kuma mai yiwa kila ya dan samu wani ƙarin fahimta daga ciki. Idan na kuskure kuma cikin aikin, ina nema a gyara min wurin comment. Bounce, bounce, what you got for me? Bounce, what you got? Bounce, bounce, what you? Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. I can tell. Hey yo, hey yo. I can tell that you shy with the way that you vibe. No, you're not from the block. With the way that you rock, OMG, what I'm thinking. I don't know what she thinking. Getting hot and we thirsty. Getting late and I'm thirsty. Haka za a ga kamar tocin ɗin bai yi aiki ba. Ba aiki ne bai ba, dalili na sa shi ne wayar tana kunne. Za ka danne gurin fawon wayar, ma'ana wurin kunna ta, za ka danne shi, kada ka ɗaga hannunka sai wayar ta mutu da kanta za ta sake kawowa. Za ga ya ci gaba da aikin shi. Daga nan kuma za ka ɗauko gum ɗin da za ka sa. Gaba ɗaya sai ka zagaye gurin da tocin ɗin zai kwanta. Kada ka bari tocin gam ɗin ya fito ko kaɗan gurin da za a gani, domin in ka sashe ma yayi yawa za a ga an gane cewa ai wayar nan an taɓa sa mata tocin. Idan ka haɗa wayar kamar yadda ka gani haɗa wannan, za a ga ba lallai bane ba a iya gane cewa wayar nan an taɓa canza mata gilas. Kamar yadda kake gani za a ga duka ko'ina na samu wurin gam. To haka kai ma za ka yi in har koyo za ka yi. In kuma ka iya shi kenan, wala ba asa, ka dai ga ni yadda nake nawa aikin. Kaga bayan wayar da ta gama kunna, yanzu ga tocin ɗin namu nan ya ci gaba da aikin shi kamar da yadda ake so. Yanzu abin da ya rage kawai a sa tocin ɗin ya kwanta, a bi shi da robali irin wanda masu kuɗi suke ɗaurewa. Amma akwai wata leda da za ka gani wadda take ƙara masu screen ɗin duhu, tocin duhu. Za ka cire ta hankali, kar ka bari shatan hannunka ya taɓa cikin jikin tocin ɗin ko kuma jikin screen, domin zai rage ma aikinka inganci, ko kuma ce zai rage mai kyan gani. In ka yi haka za ga aikinka ya fito normal kamar da yadda kake so. Bayan ka haɗa, za ka ɗauko robali ka ɗaɗɗaure wayar sama da ƙasanta da gefe-gefe. Za ka sa dai ka ɗaɗɗaure shi kamar da yadda kake gani. Haka tocin ɗin namu dai ya yi aikin shi yadda ake so. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba insha Allah.